Wannan dankali shi ne ya zama silar arzikinta daga rayuwar talauci da kuma maraici, ya sa ta zama ‘yar gata haka zalika kuma mai kuɗi wadda sarkin gari yake ji da ita a cikin wannan ƙauye. Kada ku manta wannan labari ya zo muku da darasi, ku tsaya ku saurara, ga ta nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wata mata wacce ake kira da Binta. Kada ku ji mun ambaci suna, labari ne ya zo a haka. Binta ta kasance talaka ce ita, haka zalika kuma tana da wani ɗa guda ɗaya, wato Salmanu. Salmanu ya kasance ɗa ne shi a gurin Binta, sannan kuma iya bakin ƙoƙarinsa yana yi wa mahaifiyarsa ƙoƙari wajen ganin cewa ya kula da ita. Duk da kasancewa bai taso ya tadda mahaifinsa ba, sakamakon cewa tun yana ƙaramin yaro mahaifinsa ya kamu da wata gagarumar cuta wacce an yi maganinta amma an kasa, daga ƙarshe sai rasuwa yayi. Tun daga wannan lokaci mahaifiyar nan tashi wato Binta ita ta dinga kula da Salmanu har ya kawo izuwa shekara 14 ya fara wayo kenan. Binta talakawa ne su, abincin da za su ci ma gagararsu yake yi saboda tsabar talauci da Allah ya musu, amma sai dai kullum suna roƙon Ubangiji kan cewa Allah ya fidda su daga cikin wannan hali, saboda sun ɗauki kaddara kan cewa jarabawa ce wacce Allah yake yi musu. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kula da kansu, sannan kuma suna neman kuɗi abinsu. Mahaifiyarsa wato Binta tana yin wanki ne, shi kuma yayin da yake yin guga. Haka suke rayuwarsu kullum cikin farin ciki da jin daɗi, ba sa tunanin me duniya za ta ce a kai, su dai kawai burinsu shine su ga sun tara kuɗi domin su ma su ji daɗi. Bayan shekara 4 rayuwa ta sauya musu baya, yayin da aka daina ba su wanki haka zalika aka daina ba su guga. Haka suka dawo rayuwa kullum abincin da za su ci ma gagararsu yake yi. Sun je gidan mai gari sun kai korafi kan cewa ya za a yi su da sana'arsu, sannan kuma a daina kawo musu. Daga gani wasu sun bude sai a ringa kai musu, gaskiya wannan ba daidai bane ba, wannan sana'ar da ita suka saba a ci gaba da kawo musu wanki da guga. Sarki ya furta baki ya ce ai mutum ra'ayinsa ne, in ya ga dama ya kawo muku, in ya ga dama kuma kar ya kawo muku. An ce ba ku iya wanki ba, haka zalika ba ku iya guga ba, shi yasa ake kaiwa wani gurin. Suka ce su sun iya kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kula da kayan al'umma. Sannan sarki ya ce ku tashi ku bani guri, kada ku zo ku dame ni. Nan fa suka to su biyu da mahaifiya da kuma ɗa, kowa yana sake-sake a zuciyarsa. A lokacin shi kuma Salmanu ya zama ɗan shekara 18, ƙarfinsa ya kawo, ya ce wa mahaifiyarsa ta kwantar da hankalinta ta koma gida ta huta, shi zai fita kasuwa neman kuɗi. Salmanu ya fita babu dare babu rana, kullum neman kuɗi yake, abin da ya samo shi zai kawo gida a samu a gaggada a dafa. Wata rana shi da mahaifiyarsa suna hanya ta zuwa kasuwa domin su je siyo siyayya, kawai sai suka ga wani dankali a gefe. Dankalin kyakkyawa ne sannan kuma ɗanye. Ba su ɗauki wannan dankalin ba, suka ci gaba da tafiya, sun je sun yi siyayya sai suka ga wannan dankali a ƙofar gidansu. Suka yanke shawarar kawai su ɗauki wannan dankali su je su dafa su ci. Suka ɗauki wannan dankali suka tafi da shi, suna zuwa suka hura wuta za su yi girki da wannan dankali. Aka zuba shinkafa, sannan shi ma wannan dankali aka sa shi. Abin mamaki shine sai da shinkafar nan ta dafu tas, amma wannan dankali ya ƙi dahuwa, ya dawo ɗanyen shi shagaf. Abin ya ba su mamaki, suka hura wuta gagaruma suka sa dankalin nan shi kaɗai, suka ƙara dafa shi iya dahuwa, amma wannan dankali kwata-kwata bai dahu ba, ɗanye ne. Sai suka yanke shawarar kawai su shuka shi, dama gidansu babba ne, akwai wani ɗaki guda ɗaya ƙato. A cikin wannan ɗakin sai suka shiga suka shuka wannan dankalin, sai suka ba shi ruwa. Sun manta da shi ma washe gari, kawai sai suka ga ɗaki yana ta wani irin abu. Can sai suka ga dankali guda ɗaya ya fito ya faɗo ta bakin kofa. Suna zuwa suka ga bishiyar dankali ce ta girma sosai, ta yi dankali. Suka ringa mamaki, sai suka ciri guda ɗaya, suka ce bari su gwada dafawa, domin sun gwada dafa irin bai dafu ba, amma shi wannan bari su dafa shi. Kawai sai suka dafa wannan dankali, suka ga ya dahu, ya yi luƙuf, ya yi daɗi sosai. A'a, abin ya ba su mamaki, kawai suka fara cirar wannan dankali, suka ringa cire wannan dankali, cire shi suke bai ƙare ba, yadda suka ciri buhu 15 sannan ya ƙare. Sai suka ƙara ba bishiyar ruwa, sai suka fito suka ringa siyarwa a cikin kasuwa, duk wanda ya sai wannan dankalin sai ya dawo. Can dankali washe gari ya ƙara fitowa, suka ƙara cire buhu 15, ya ƙara fitowa, suka ƙara cire buhu 30, ya ƙara fitowa, suka cire buhu 50, ya ƙara, har suka ɗebi ma'aikata. Daga ƙarshe sarki ya ji labari kan cewa wannan bishiya anya ba ta tsafi ba ce ba ko kuma ta aljanu. Sarki ya sa a je a kawo wannan bishiya. Aka zo aka yi iya bakin ƙoƙari wajen cire wannan bishiya ta ƙi ciruwa. Sarki ya ce to wannan dai matan nan dai da kuke gani
sana'ar ta ce sai da dankali, saboda haka babu wani wanda ya sai kwace mata wannan bishiya ta dankalinta. Saboda haka duk wanda zai sai dankali to ya zo gurin ta ya ringa siya. Aka ringa sarar dankali ƙasa-ƙasa ana kaiwa saboda daɗin dankalin nan. Kuma gashi in dai ka siya ka ci ka ji daɗi sai ka dawo ka ƙara, dankalin nan ya iya ƙare. Kullum kuma sai an kai gidan sarki buhu ɗaya. Sarki a dafa da shi da fadawansa a ci da ma'aikata. Ƙarshen labarin kenan na tatsuniyar mu kogon mutuwa. Duk wanda ya shiga cikin wannan kogon to tabbas baya fitowa. Dalili shine akwai wani mugun bakin dodo wanda yake gadin wannan dukiya to su marayu, wanda daga ƙarshe suka mallaki dukiyarsu bayan sun sha wahala sosai a rayuwa. Ya kamata ku tsaya ku saurari wannan tatsuniya. A cikin wani gari wanda yake ƙasar Hausa, an yi wasu marayu guda uku, Mustapha, Salihu, sannan kuma da Bashir. Su dai sun kasance marayu ne su, haka zalika kuma talakawa ne su sosai, saboda tun suna ƙananu mahaifinsu ya rasu. Kwata-kwata ba su san wane ne mahaifinsu ba, sai dai mahaifiyarsu. Duk da kasancewa mahaifiyarsu ta san cewa babansu kan ya rasu yana da kuɗi, amma kuma bata san inda ya je ya kai wannan kuɗin ba, saboda ya rasu sakamakon ya yi accident a hanyar dawowarsa zuwa gida, saboda ya faɗa wa mahaifiyarsu cewa wannan dukiya ta 'ya'yansa ga inda ya je ya ajiye ta. To a wannan lokaci ya kamu da mummunan hatsarin mota inda ya rasu. Suna rayuwarsu cikin talauci, haka zalika cikin ƙasƙanci. Kayan da suke sawa duk a yage, sannan takalminsu wari da wari. Tun suna sa takalmi wari da wari, har ta kai ta kawo ba sa da takalmi sai dai su haɗa takalmin ganye. Gashi kuma mutanen gari sun yi biris da su, babu wani wanda yake taimakon su, musamman a wannan lokaci da ba a damu da maraya ba. Sun yi gwagwarmayar rayuwa, sannan sun jajirce wajen ganin cewa sun kula da mahaifiyarsu tun suna 'yan kimanin shekara 13. Bayan wani lokaci mahaifiyarsu ta kamu da mummunar rashin lafiya, inda suke ta neman taimako kan a taimaka musu, saboda suna so su kai mahaifiyarsu wurin mai magani domin ta samu magani, sai dai amma babu wani wanda yake kula su. Duk inda suka je neman taimako ba a basu, sai dai a ce su yi aikin ƙarfi domin su samu kuɗi. Suka ce sun yadda za su, duk da kasancewa ƙarfinsu bai kawo ba sakamakon su yara ne. Haka suka dage suna aiki tuƙuru don ganin cewa sun taimaka wa mahaifiyarsu. Sai su bar mutum ɗaya a gida, shi kuma biyun sai su je su ringa aiki. Har ta kai ta kawo sun tara kuɗinsu naira 6,000, sannan suka ɗauki mahaifiyarsu suka kai ta gun wani mai magani. Mai maganin nan ya ce gaskiya wannan aiki da za a yi wa mahaifiyarsu ba ƙaramin kuɗi za a ci ba wajen nemo magani, sai an ci kuɗi ya kai naira 30,000, su kuma gashi gaba ɗaya 6,000 ce da su. Mai maganin nan ya ce zai taimaka musu, saboda ya ga su marayu ne, saboda haka wannan 6,000 su rike ta sa na cin abinci, in ya so shi zai biya kuɗin magunguna. Sun ji daɗi sosai akan abin da wannan mai maganin ya musu, saboda garin babu wani babban asibiti sakamakon cewa ƙauye ne. Haka ya ringa ƙara mata ruwa, sannan yana mata allurai, ya ringa nema mata lafiya. Sun ji daɗi sosai akan abin da ya musu. Sai dai amma ina kullum jikin mahaifiyarsu ƙara ta'azzara yake. Lokacin da mahaifiyarsu ya rage shaura kwana ɗaya ta rasu, ta kirawo su gaba ɗaya, sannan ta zaunar da su a gaban wannan wanda yake mata magani, wato likita. Ta faɗa wa 'ya'yanta cewa mahaifinku attajiri ne shi sosai, haka zalika mai kuɗi, sai dai amma ya ɗauki wannan kuɗin ya je ya ɓoye shi a can wani guri wanda ni kaina ban san ina ne ba. A hanyar dawowarsa ne ya haɗu da hatsarin mota, daga ƙarshe ya rasu. Gashi kuma bai faɗa min inda ya je ya ɓoye muku wannan dukiyar taku ba. Tana cikin faɗa musu haka ne kawai sai ciwon ta ya tashi, ta fara tari. Nan da nan suka fara umma sannu umma, ki shiru kawai ki samu ki bacci. Sannan ta kwanta ta ce Allah shi muku albarka, duk wani abu da kuka san kun mini to na yafe muku. Suka ce to umma mun gode, mu ma duk wani abu da kika yi mana mun yafe miki, musamman ma mun san cewa mu gaba ɗaya baki da haƙi akan mu, dama yafiyarki muke nema. Ta ce ta yafe musu. Mai maganin nan abin ya bashi tausayi, sannan ya ce ku je ku nemo wa mahaifiyarku wani abin da za ta iya ci. Ya zaka wannan likitan ya zaro kuɗi daga aljihunsa ya basu. Suka karɓi kuɗin nan cikin mamaki suna kallon wannan likitan. Suka ce sun gode sosai, shi kaɗai ne musu abin da ba za su iya mantawa da shi ba a cikin wannan gari. Suka je sun rasa me za su so mahaifiyarsu, sai suka so mata fura. Lokacin da suka kawo mata sai suka tarar ta rasu. Ta yanda suka gane ta rasu shine sun ga ɗaya daga cikin 'yan uwan nan nasu, wato Bashir, yana ta kuka. Sai Salihu da Mustapha suka tambaye shi me ya faru, sai ke faɗa musu cewa umma ta rasu. Suka ƙarasa suna kuka, likitan nan ya zo yana ba su haƙuri, yana rarrashin su.
Bayan wani lokaci an yi jana'ida an gama, sai suka fara bincike kan a ina mahaifinsu ya ajiye musu dukiyarsu. Sun bi duk wasu manya da ke cikin wannan gari da tsofaffi sun tattambaye su, kowa sai ya faɗa musu cewa da mahaifinsu mai kuɗi ne kan yarsu. Ba su sanya aka yi ya talauce ba bayan rasuwarsa suka shiga wani irin hali. Suka ringa bincike. Can sai suka ji labarin wannan kogon, duk wanda ya shiga baya taɓa fita. Su ukun sai suka yanke shawarar cewa ya kamata a ce su je wannan kogon ko kuma a nan aka ajiye musu dukiyarsu. Sai suka fara to ta ina ya kamata su bi. Gashi kuma an ce duk wanda ya shiga cikin wannan kogon baya taɓa fita. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ni a tunanina, kaga dukanmu nan ba mu wuce shekara 16 ba. Kada mu je kuma sannan mu ma mu ta rayuwarmu. Ya kamata a ce mu tsaya mu haifa har mu samu inda za su yi mana addu'a bayan mu ma mun mutu, kamar yadda muke wa iyayenmu addu'a. Sai Bashir ya ce, ni fa a tunanina ya kamata a ce mu je domin mu tabbatar da wannan kogon ko ana aka ajiye mana kuɗinmu. Ni ina jin cewa kuɗinmu yana cikin wannan kogon. Sai suka ce to abin da ya kamata a yi shine mu je cikin wannan kogon, amma cikin sanda za mu je. Suna cikin tafiya, duk wanda ya tambaye su ina za su je sai su ce za su je bayan gari. Suna cikin tafiya ne sai suka haɗu da wata majalista. Ana zaune ana shira, sai suka ji an ce, ai a cikin wannan jeji akwai wani kogo. Duk wanda ya shiga cikin wannan kogon baya taɓa fitowa da rai. Sai jikinsu ya ƙara mutuwa. Kawai sai Salihu ya ce, dama ɗaya ne daga cikinsu. Kawai ku zo mu je ko da za mu mutu. Dama wa muke da shi a cikin wannan duniyar, duk wannan ƙauyen ba san ake ba. Ya kamata a ce ku zo mu je. Kawai sai suka ga kawai gwara su bi shawarar ɗan uwansu. Sai suka yanke shawarar zuwa ko da za su mutu. Haka suka tafi, suna cikin tafiya a cikin jeji, sun yi tafiya mai nisa, sannan sai suka ƙarasa daidai wannan bakin kogon. Sai suka fara yanke shawarar anya za su shiga kuwa. Kawai sai suka yanke shawarar ai kawai ya kamata su shiga, ko ma menene zai faru da su, gwara kawai su shiga. Haka suka shiga cikin wannan kogon. Da suka shiga cikin wannan kogon sun ga duhu tun suna tafiya. Gashi kogon yana da zurfi sannan kuma dogo ne shi, babba daga ta ciki. Sun ga duhu sosai, sannan kuma gashi ba su zo da fitila ba. Su kansu ba su yi tunanin kogon babba ne ba. Sannan suka ƙarasa tun suna gano haske daga ta waje har suka daina gano haske sai dai duhu. Suna ƙarasawa kawai sai suka ga wani haske daga nesa. Sai suka yi tattaki a cikin wannan duhun da ke wannan kogon. Sai suka ƙarasa daidai wajen wannan hasken. Ashe ba haske ba ne, idon wani dodo ne a buɗe yana kallon su. Kawai sai suka ga mutum ya miƙe tsaye, ashe dodo ne. Cikin firgici da kaurin murya ya musu magana, ku dakata, ina za ku je? Ya ringa masu tambayoyi suna amsawa. Har dodon nan ya fuskanci cewa tabbas wayannan su ne 'ya'yan wannan mutumin da ya kawo dukiyar nan. Sai wannan dodon ya fara musu labari, ya fara ba su labari kan cewa ai mahaifinsu mai kuɗi ne sosai, sannan kuma yakan kawo mai abinci nan ya ci. Ya ringa ba su labari wannan dodon. Ya ce shi baya cin mutane, sakamakon mahaifinsu yana kawo mai raƙumi, haka dai sa ko rago, su kaɗai yake ci har ya saba. Shi bai iya cin ɗan adam ba, amma dai yakan kama mutane, sannan har yunwa ta kashe su, sai kuma ya jefo su waje. Saboda duk wanda ya shigo cikin wannan kogon ba komai ya kawo shi ba face ɗaukar waccan dukiyar da mahaifinku ya bani amanarta, kan ko da wata rana 'ya'yansa za su zo. Gashi kuma kun zo. Suka ba shi labari akan irin rayuwar da suka shiga suma ta maraici. Gashi kuma mahaifiyarsu ta rasu, shi kuma mahaifinsu ya yi haɗarin mota tun suna ƙanana. Sannan wannan dodon ya ɗauki wannan dukiyar mai tarin yawa, su kansu ba su sanya za su yi da ita ba, ya danƙa musu. Sannan suka ce su kuma daga yau za su ci gaba da kawo mai wannan nama da mahaifinsu yake kawo mai. Wannan dodon ya ji daɗi, ya rako su har bakin ƙofa. Sannan suka to cikin gari. Tunda suke tafiya da wannan dukiyar babu wani wanda ya gansu, har suka ƙarasa zuwa gidansu. Sannan suka ɗebi kaɗan daga cikin wannan dukiyar. Ɗan kaɗan suka tsakura suka tafi can birni suka je suka siyar. Da suka tashi dawowa cikin wannan ƙauye sai suka dawo da manya-manyan motoci. Abin ya ɗaure wa kowa kai, kowa yake tunanin ta ina suka samu kuɗi. Sannan sai suka zo suka fara rabon kuɗi suna rabawa mutane, duk da cewa mutane a baya sun musu butulci ba su taimake su ba. Sai mai gari ya kira su akan yana so ya tambaye su ya kai suka samu wannan kuɗi. Ya suka ba mai gari labarin duk wani abu da ya faru dangane da dukiyar mahaifinsu, kuma ita suka je suka ɗauko. Mai gari ya ce a kyale su yi abin da suka ga dama, kuɗinsu ne. Sannan suka je gun wannan likitan da ya taimake su. Suka ce idan ba damuwa suna so ya zama tamkar shi ne mahaifinsu, sannan kuma za su koma birni. Zai biyo su
wannan likitan dama ba shi da 'ya'ya, matar shi guda ɗaya. Sannan ya ce to shi ya yarda amma bai san matarsa ba ko za ta yarda. Ya je ya shawara da matarsa da ce to shi kenan ba matsala, ta riƙe su kamar 'ya'yanta. Sannan suka koma birni tare da wannan dukiyar, suka buɗe katafaren kamfani, manya-manyan kamfanonuwa wanda kuɗaɗe ke shigo musu, suka zama masu kuɗin da babu kamar su a faɗin wannan ƙasar. Ƙarshen labarin mu kenan na waɗannan marayu guda uku.